kai ma wannan ɗan naka sai ya tsara mai kana ganin mara imani ta samu wani Dodo ya kashe shi. Ina kuma sa Ubangiji na ya halaka shi. Kana da wani Ubangijin da ya wuce gundumarki? Ubangiji na shine wanda ya halicci sama da ƙasa. Shine wanda ya ruwa da iska ya yi aljanu. Shine wanda ke amsa addu'ar mutum a kowane lokaci. Shine ke taimaka mutum a duk inda yake. Shine ya kwace ni daga hannun dodo. Samari na fahimci kajijita saboda an samu da kai da dodo gogaci. Don haka ka je ka huta mai shawarta dama ba ka tarkin tsafi a raka shi. Ya ne kyauta da sunan jiya, ya ne kuwa shan ban shafa da hanjin mutum, ya da mara ka hanji ne, hanji irin na mutane, ya ba ta kawo da gundumurki, kawo mutum ka zauna daidai, kan yi ake hauka, kowa ya zo ya koma, wanda kowa ba, jirinsa ya kuka. da ƙarfi manya sauran jiwa sama na ƙarama wahala samun takama da wani banki ɗari bari da ya tafi dole jiwa ɗari ta manya sama da sun ɗauɗai tunani ya muka ga an yi shiru ne batun dawowa da an yi da ya labarin tsoho gudu sana ku ruwan tsoho yanzu ruwan gudu abin da ya faru shi da gudu an yi bikin dawowa ka wato na tabbatar cewa babu wani wanda abin da ya cancanci mutu sai ubangijin mutanen nan na garin rahama sunan ubangijin su na kirawo ya kwace daga hannun tudu gugaji waje ya mutu
abin da ya sa na kira wuki ba su muna magana da abokaina a kan addinin musulunci sai na ji kamar kemakin fahimci addini haka ne? amma na yi mamaki a na kika fahimci wannan addinin kuma tun yaushe kika fahimta ban sani ba. Idan baka manta ba tun lokacin da aka kama waɗannan wa'anda aka kashe ɗan to a cikinsu wani ya koya min yadda ake addinin sai ya koya min yadda ake bauta ma ubangijin gaskiya. Kin san abin da za a yi dama mun shirya yau za mu salale cikin dare za mu je garin rahama mu je mu gano yadda ake aikata ainihin addinin da yadda ake bauta ma ubangijin gaskiya. Kake gaya kowa. Yanzu ya sa ku. Yau za ku gaya kowa. Sarki kuka ba abun kuka ba ne. Kana ji ko? Za mu je ne mu karɓi shirya. Abun farin ciki ne karki mana kuka. Abinda za ki mana shine ki addu'a Allah ya dawo da mu lafiya. Kuma ki iya baki. Karki ga. Allah ya kiyaye hanya. Mutane ba su san wani a yanzu zamani shi ne mutum na nake mutu labari kun sha gajiya kun sha sannin ku da mutu ta kun da hannun wanda shi ne sauran nan da nake ba ku labari masha Allah ta mai faru ba ba shi aka Baba, hakika na yadda cewa babu abin da ya cancanci abauta masa sai ubangijin nan naku wato ubangijin musulunci. Alhamdulillah, alhamdulillah, na'am. Baba, yaya ake a shiga wani addini za ku? Abin da ake shiga addini kayi rabi, yanzu rabi ka cikakken musulmi. Yanzu za ku faɗa bayan na faɗa. Da kai da su duka musulmi da rabi. Alhamdulillah. Ku shaida ku ce mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Mun shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Mun shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Alhamdulillah. Wannan kun zama cikakkun musulmi yan uwan mu jini da tsoka. Don haka yanzu za mu ji sunayen ku. Ta yadda zai kasance mu san wani suna za mu na kiran ku da shi. Kai yaya sunanka? Suna na Samari. To a garin ku in aka ce samari ne ake nufi? Wato ana nufin ya sadaukar. To kana so ka zauna a cikin wannan suna ne na sadauki ko kana so a canja maka da wani? Na so na suna ne mai kalma mai kyau
saboda haka za mu na kiran ka Haidar saboda sadaukar da kai. Haidar. Saboda sadaukarwa. Da sauran uwanka kuma muna so su mu da nasu suna. Wannan karamin na'am. Ana ce masa Linyuk. Na'am. To ne kenan Linyuk a sunan yaran ku a can gari. To tana nufin kyauta. Kyauta. To yana so ya zauna a cikin wannan sunan ne ko ma a can gari domin sunan sa kalma ce mai kyau. Sa san wannan. Yana kallon wannan to za mu ambata Lukman. Sunan annabin Allah. To shi fa wannan ba. Shi kuma wannan sunansa Sanjo. To a garin ku ne kenan Sanjo? Wato Sanjo yana nufin bushara. Bushara. To shi ma yana so zauna a wannan sunan ne ko kuma canja mishi da wani? Masha Allah. Za mu na ambata sa Bashir. Bashir. Alhamdulillah. Yanzu ku ɗan uwanmu ne sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ban mu tare. Allah ban mu tare. Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓa addu'a mu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Allah ku fitar da su daga bautar mulki zuwa ga bautar Allah. Sai mu ƙara yau manzon Allah salati. Allah
ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا أبنجي أبوي كيني كهلتي mutuwa da rayuwa, kuma kai ne ka aiko manzanka da saƙo na gaskiya, kuma kai ne ka azurta mu da shiryarka ya Ubangiji, kuma kai ne ka kubutar da ni daga dodon nan ya Ubangiji mabuwayi. Ina roƙonka ka ƙarfafe mu da ƙarfin ruhinka domin isar da wannan saƙo naka albarkacin annabinka Muhammad ya tsira da aminci. Ka yi barka Allah
wanda ya ba da bayya shi ya fi kyan yabawa ko harshe ban dagawa sai mai duka ya kadarta Ailan da ya ba da bayya shi ya fi kyan yabawa ko harshe ban dagawa sai mai duka ya kadarta ka samu kalin da barna ni ba zan ba da kaina a baro ma wani kalauta Kai samari, wani irin hatsari kake nema ka zama? Ka bujire mana, ka bujire wa addininmu, ka guji al'adunmu na gargajiya, al'adun da muka gada, kakar. Don haka, ya hana maka azaba. Azabar ta Ubangiji na yana tare da ni, kuma zai kare. Ku tafi ne, a ci gaba da gana masa azaba har sai sun dawo addinin. Ya Allah! Sai su amarin yi wa guda da su a hankali mu da wadannan manya. Ya mai sai ya turu ɗari. Ya mai yi wa guda. Thank you.